ka dubi rahamar Allah da fadinta, tausayin Allah, jinkan Allah, wani ya mishi laifi ya ce ba zai yafe laifin ba, kasan yayi abin da ya kai ya kawo. Mafi munin abin da za ka yi kai tarayya ma Allah, mafi munin abin da za ka yi shine ka kafirce ma Allah. Saboda ka tsare imaninka, imaninka yana ƙaruwa, imaninka yana raguwa. Imani na tsufa, annabi ya ce yadda ka ga riga take koɗewa. Kai ma ai ka ba da shaida, wata ran ai za ka ji imaninka masha Allah, wata ran kuma ka ganka yauwa. To haka ne, to ka dinga kula da ababen da za su taɓa maka imani. Sabon Allah yana rage imani, da'a ma Allah yana haɓakar da imanin bawa. Allah ya ce wa kadhalika najzil mujrimin, haka nan muke saka wa mujrimai kafirai waɗanda suka doge akan saba ma Allah. Lahum min jahannama mihadun, Allah ya ce suna da wani irin shimfiɗi a gidan jahannama. Allah ya tsare. Wa min fawqihim gawash, Allah ce a samansu akwai wani rufi, Allah ce shi ma na wuta. Shi yasa duk abin da za ka yi, ka dinga tuna wannan makoma. Ayyukanka ka dinga nazari a kansu, ka dinga lura da abin da zai je ya dawo, ka dinga lura da abin da zai je ya dawo. Manurin ba wadda a duniya za ka zalunce shi bai je ya dawo ba, ba wadda za ka zalunce shi maka Allah isa bai je ya dawo ba. Ka dinga lura da mai zai je ya dawo, ka dinga lura da mai zai je ya dawo. In saɓon Allah ne na takaitaccen lokaci ne za ka ji daɗinsa, amma abinka yana nan yana jiranka, matukar ba tuba, ingantacciyar tuba kai ba. Idan ɗa'a ma Allah ne kai ɗa'an na lokaci guda ne kai, nafila kai raka'a biyu ka sallame, wannan nafila raka'a biyun har abada za ka more ta, har abada. In kai ta wuce kuma ta wuce. Idan ka ɗauki azumi guda ɗaya kai fi sabilillahi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai daɗa nesanta ka da wuta tafiyan shekara 70. Idan kai azumin nan an sha ruwa ya wuce azumin ka da ka more shi har abada. In saɓon Allah ne kuma idan ka yi shi ya wuce shi kuma yana jiranka. To wadda yake lissafi da abin da zai je ya dawo a rayuwa, to yakan yi ƙoƙari ka samu akwai nagarta ta